salatu me yo sallah Gana Allah ga mai tsoron Allah. me ta lazumin sirrin la haula Gana Allah ga mai tsoron Allah. babbar su kaunan karshen jumla Gana Allah ga mai tsoron umar na Allah. faɗi malami mai tsoron Allah Gana Allah ga mai tsoron ga Allah. mulki ga tauhidi ga la haula Gana Allah ga mai tsoron Allah. bayan sahabban manzon Allah Gana Allah ga mai tsoron Kowa ya sallama Jani. Sabuwar waƙar da duka hutu rara kenan mai taken waya sallama Jani. Masu saurare 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma dai 'yan Najeriya masoya Baba Jani, kuna ina ku gyara zamanku, wannan waƙar ta kuce. Amma kafin mu kai samu muku wannan waƙar har ƙarshe mai taken kowa ya sallama Jani, za dai mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwa ku na farko cikin wannan tashar mai kuma albarka da ku yi mana subscribing tare da nuna mana alamar ƙarfafar sanarwa domin samun labarukan namu akwai da yaushe da zarar mun ɗora. Tare da mana comment akan bidiyon namu da lakin da share da reposting domin tabbas ba maka hakan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma da yakinin cewar wato dai labaran namu ko kuma dai waƙoƙin namu tana gamsar da ku yadda ya kamata. Muna godiya bisa yadda kuke kawo ziyara a kodayaushe cikin wannan tasha mai albarka mai taken wasiƙa kowane lokaci. Allah saka da alkhairi, amin sama amin. Kowa ya sallama Jani, sabuwar waƙar da daga hutarara kenan wanda a halin yanzu dai masu saurare tsakanin janar Brigadier Abdulrahman Jani da ƙasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso ba babban da a cewa Jani sai godiya tare kuma da fatan alkhairi da fatan gama da duniya lafiya bisa yadda halin yanzu dai wannan gwarzon soja ya rike kambunsa tare kuma da yadda ke jin ragamar ƙasashen ba ma iya ƙasar jamhuriyar Nijar ba hatta da ƙasar Mali, birnin Assimi Goita da kuma daga ƙasar Burkina Faso birnin Ibrahim Traore. A halin yanzu dai tabbas wannan ƙasashe guda uku da Jani sun haɗa ƙarfi da ƙarfi ganin cewa lalla sun kawo ƙarshen 'yan bindiga 'yan Boko Haram, Lakurawa da kuma dai wato dai 'yan kidnapping. Kuma alhamdulillah rahotanni kullum na bayyana cewa sojin ƙasar nan da jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso birnin Baba Jani wani birnin Assimi Goita wani birnin Ibrahim Traore suna samun gagarumin nasarori game da wa'annan 'yan ta'adda da sai kama su har-hare. Halin ya tabbas ba makawa an ce ana samun suki ba kamar baya ba. Shin ma saurare wani fata za ku yi wa shugaban ƙasar ta Nijar da Brigadier Abdulrahman Jani tare da Assimi Goita da kuma da Ibrahim Traore ne da yadda suka dage wurin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. To Allah ya samu dace, amin sun amin. Na kwara kullum a Arewa wasiƙa huta lafiya.